Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Yahaya insha Allah. A wannan video din zan yi bayani akan hanyoyin da ake bi ko kuma dabarun da ake bi gurin samun kuɗi wato online, ta hanyar da zaka samu kuɗi online. Domin da yawa idan ka hau social media zaka ga mutane suna ta tallata hanyoyi daban-daban wanda ake samun kuɗi online, wa'ansu na gaskiya wa'ansu kuma ba na gaskiya ba. To yau insha Allah zan yi bayani a takaice akan dabarun da ake bi gurin ganin ana samun kuɗi akan YouTube, domin na tabbatar da yawan mutane sun san cewa ana samun kuɗi a YouTube, to amma kuma ba su san ta wa'insu hanyoyi ne ko kuma wa'insu dabaru ake bi ba gurin ganin an fara samun wannan kuɗaɗe a YouTube din. Wannan dalilin yasa na ce bari in yi video domin wayar wa 'yan uwana kai da kuma nuna musu wa'innan dabarorin. Na tabbatar akwai wa'inda cikin wa'inda suke kallon wannan video din, na san akwai wa'inda idan suka kalla zai amfane su kuma za su iya yin amfani da wannan ainihin hanyoyi da na bullo musu da shi. Sai dai da Allah, kafin mu shiga cikin shirin, da Allah idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sannan da Allah idan a Facebook kake bina, da Allah ka daure kai following wannan page din, sannan kai liking, kai sharing ma sauran al'umma domin mutane gaba daya su amfana da wannan takaitaccen bayanai da za a nufin zan kawo muku. Kamar yadda yin bayani cewa da yawan mutane sun san cewa ana samun kuɗi online, amma wa'insu ba su san wa'insu irin dabaru ake bi ba gurin samun kuɗi online. Wannan dalilin yasa na ce to bari in ɗauki manhaja guda ɗaya wato na YouTube, wanda na tabbatar da yawan mutanen mu sun san cewa akan YouTube ana samun kuɗaɗe masu yawa, to amma kuma ba su san yadda za a yi su fara ba, ko kuma hanyoyin da ake gaya musu din suna ganin wannan hanyoyin ya musu tsaurin da ba za su iya ainihin cika wa'innan ka'idodin ba. Domin da yawa in ka lura celebrities namu su ne suka fi yawan samun kuɗi a ainihin YouTube, saboda me an san su daga lokacin da suka ɗaura video zaka ga bidiyon su ya tara views da yawa. To wannan dalilin yake sa ka ga mutum shi yana tunanin to ta ya za a yi ni na fara ɗaura video har bidiyo na ya kai wani matakin da ni ma za a biya ni bacin ba a san ni ba. To dan uwa, kada ka sama kanka wannan tunanin, domin idan ka sama kanka wannan tunanin a koda yaushe zaka dinga don kofar da kanka ne, ba za ka taba bari ka yi abin da zaka achieving a rayuwarka ba. Hanya ta farko shine content creator. Content creator shine mutanen da suke kirkiran video suna daurawa a YouTube domin YouTube ta fara biyan su, amma sai ka kai wani mataki wanda YouTube za su fara daura ainihin talla wato monetization akan channel naka. Idan ya kai wannan matakin kana yi, idan har ya kai wannan matakin, to anan ne YouTube za ta fara biyan ka. Shine ma'ana ka dinga kirkiran video kana daurawa a YouTube naka har ya kai matakin da dama akwai sharaɗan da su YouTube sun riga sun ware, dole sai mutum ya cika wa'innan ka'idodin sannan za a fara biyan su. Wannan hanyar gaskiya tana da dan wahala, domin idan mutum ba wai ya jajirce ba tabbas ba zai iya ba, amma kuma idan ka jajirce to fa insha Allahu za ka yi nasara. Hanya ta biyu shine da yawan mutanenmu suna yin business amma ba su damu da yin business wato su dinga ɗaura wato business nasu a ainihin online ba. Barin baka wata shawara ko kuma barin faɗa ma wani abu. Kai ne yanzu kana so ka fara YouTube channel, me ya kamata kai? Kuma kana da ainihin business naka da kake yi, sannan kuma ko da a ce baka da idea, to wannan business naka din shine idea naka. Me ma'ana abin da nake nufi anan shine zaka iya ɗaukan wannan business naka ka dinga tallata wa ainihin al'umma wannan business naka ta yin video da kake yi. Ka dinga yin video akan business ɗinka, kana ɗaukan shi kana ɗaura shi akan ainihin wato YouTube channel naka. Wannan zai taimaka ma kwarai da gaske gurin kaga ka kirkira wa kanka kenan content da zaka dinga yi ma channel naka, sannan kuma wannan ya ƙara taimaka ma hanyar da zaka tallata wa mutane business naka. Inda a iya unguwarku ne kawai mutane suke zuwa sayayya a gurinka, to fa wannan ya zama wata hanya ce wacce duniya gaba ɗaya za su san business naka, sannan kuma za su iya kiranka su siya wannan kasuwanci, wannan haja taka. Domin da ne mutanen mu kansu bai waye ba, idan suka ga abu online tsoro suke ji su siya wannan abin online, domin suna ganin cewa za a iya cutar su. Amma yanzu fa ka sani akwai mutanen da kwata-kwata ba ma sa zuwa kasuwa, su kawai abin da suke yi shine
duk lokacin da suka buƙaci wani abu to za su ɗau wayansu kawai su shiga online su je su duba wannan abin da suke so. Idan har suka same shi za su siya wannan abun kuma za a kawo musu a duk inda suke, a duk garin da suke. Kaga wannan hanya ta biyu ce. Na farko ka ƙara samun customers, sannan na biyu ka ƙirƙira wa kanka content da zaka dinga yi wanda har Allah ya taimake ka YouTube su ma su fara biyan ka. Sannan na uku business ɗinka zaka ga irin ci gaban da zai karu. Sai hanya ta uku, akwai mutanen da zaka ga su ba ruwansu da wani YouTube ta fara biyan su, ba ruwansu da wani business da za su fara yi. Su kawai suna buɗe YouTube channel ne da sunan wani celebrity. Idan suka buɗe YouTube channel da sunan wani celebrity za su dinga ɗauko dukkan wani abu da wannan celebrity ɗin yayi, ko kuma su dinga ɗauko duk wani video da suka ga yayi kyau a irin Facebook, a TikTok, a wani guri dai haka, sai su dinga kawo shi a cikin YouTube nasu suna ɗaurawa. Amma sukan je su ɗan yi wani gyare-gyare ta yanda YouTube ba za su iya lalata wannan bidiyo din ba. Wannan shi ma hanya ce wacce da yawan mutanen mu, akwai da yawa na san wa'inda suke bin wa'innan hanyoyin. Idan lokacin da channel din ta girma ta kai wani matsayi to sukan nemi, akwai wanda su kuma a gefe suna nan duk lokacin da kace zaka sayar da channel naka to fa su za su zo su siya wannan channel naka. So akwai wanda su kawai aikin da suke kenan, ba sa yin wani aiki, wato ba sa ruwansu da wani cewa su dole sai sun tsaya sun kirkiri content ko wani abu makamancin haka. Kawai su suna kirkiran YouTube channel ne da sunan wani celebrity, sannan su je su dinga ɗauko kayan wannan celebrity din suna ɗaura a YouTube nasu. A haka idan channel din ta girma, a haka kuma za su zo su saida kuma su samu canjin su na kashewa, wanda idan channel din ta girma zo ka ga irin kuɗaɗen da suke samu. Wannan su ne hanyoyi kaɗan daga cikin hanyoyin da akan iya bi, ko kuma dabarun da ake bi gurin ganin an fara samun wato kuɗi a ainihin YouTube. Ni ma kaina da kuke kallo, akwai da yawan business nawa da nake yi wanda ina zuwa ina yin video akan su, kuma ina tallata su akan YouTube channel nawa, wanda kuma a hankali ina samun kwastomomi masu yawa wanda suna zuwa suna ainihin bibiya na a koda yaushe suna siyan kayayyaki na. To wannan shawara ce wacce nake baku ƴan uwana, ya kamata a daina ainihin asarar wannan datar haka. Ya kamata ku gane cewa yanzu ba lokaci bane na ɓatawa, lokaci ne wanda ya kamata ka tashi ka taimaki kanka, ka yi abin da zai taimaki kanka zuwa nan gaba. Wannan shine a takaice bayanin da na zo muku da shi. Saboda haka da Allah dan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ka, da Allah ka daure ka danna mun like, ka share, ka kuma subscribing na wannan channel tawa. Sannan da Allah, idan a Facebook kake bi na, ka daure kai following page nawa, sannan kai subscribe, kai ainihin liking na wannan bidiyo, sannan ka tura wa sauran ƴan uwa domin su ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.